cewa yayi wasa ne gayu. Kutumado wallahi kalali ne da shi da Aminu Ego da Sule. Kai ai wannan wasan ya fita jiya sosai aka yi shi. A ina suka buga aikin ne? Akwai Silima kai wasan ya fita ina gaya ma dan kutu sun ba da wuta. Kai la ilaha illallah. Kun dauko aikin to nasu kun dauko shi. Na dauko aikin su ina gaya ma sai ma ai ka san kullun ina sabon gari ina can bana ne ya fita gaba daya an yi bana wasa da shi. Ka je ni DJ ranar kai ranar ban je ba gaskiya. Ma ranar an zubar da kuɗi an yi laifi. Gaskiya suka lali da Aminu Ego da Sule sun iya rawar da suke a gidan nan kai ya ban mamaki kai an fa zubar da kuɗi saboda an yi rawa mai kyau ma an yi matukar kokari kai ni fa kalli kafata saboda tsabar rawa ranar ko rikewa ta amma saboda mun saba gaba ɗaya na ji wasan ya burge ni an yi rawa ranar nan ya kai ta kai ma wannan fa rike matan kakaki gashi yanzu kana garari a gari ta rike matan ka malam gashi yanzu kana garari a gari kai rike matan kakaki gashi yanzu kana garari a gari kai rike matan kakaki gashi yanzu kana garari a gari ha wasu na irin haka ne saboda shaye-shaye wasu ko talauci ne yake sa kansu ya juye Allah raba mu da abin da zai saka mu maye waɗanda ke yi Allah ka sa su gane in dai ka aure ta saki is not the option no matter what happens just think before you choose an option wai ma nawa ne ka biya sadakin ta da har za ka daga hannu ka duke ta idan baka son ta dokar ka aure ta balle ma ka yi abin da zai cuce ta now she's worried about the kids worried about your deeds. She failed in the wrong and what kind of life is this? She just had to leave cause halinka is terrible. Babu soyayya, babu food on the table. Yanzu ka kira ni kana roƙona to fix this. I guess love is trying to say something. Listen. Rike matan kakaki gashi yanzu kana garari a gari ta. Rike matan ka malam gashi yanzu kana garari a gari kai. Rike matan kakaki gashi yanzu kana garari a gari ta. Oh